An kusa yin wani haɗarin kibiya a nan Kafanchan. Wato wani yaro ne ya kusa harbin Reverend R.M. Freeman, wani baturen mission na Kafanchan da kibiya a ka. Yadda aka yi kuwa shi dai wannan bature ya tafi yawo ne a daji kusa da unguwar Juji Katab, sai ya shiga rafi don ya duba tsuntsaye. A halin haka ne wani yaro yana farauta sai ya hangi kan baturen cikin ciyawa. Yaro a zatonsa wani naman daji ne, saboda haka sai ya kai masa bara da kibiya har sau biyu, amma dai Allah bai ba shi sa'a ba. A harbi na biyu ne ya fyauce kan baturen, sai dai kibiyar ba ta kama shi sosai ba, amma dai ya ji ɗan rauni. Da yaro ya ga abin da yake harbi ai sai ya tsere a guje. Yanzu dai baturen ya warke daga ɗan raunin da ya ji.